to wannan yin adalci shine sharɗi, duk wanda ba zai yin adalci ba kenan ba zai yin aure na biyu ba. Sannan banda adalci kuma akwai batun ciyarwa, dukkan mutumin da samunsa yana da ƙarfin da zai ciyar da mace ɗaya ne, albashinsa a wata, abin da yake samu a kasuwa, ƙarfin jarinsa zai iya riƙe mace ɗaya ne. To a nan gurin kuskure ne sai zai ƙaro ta biyu, ya ce wai zai dogara ga Allah, ya yi tawakkali ga Allah. Wannan kuskure ne, ba tawakkali ba ne, ganganci ne da shiga a haka. Ka'ida sai ka san samunka ya dace na ka riƙe mata biyu. Baya ga samu na ka riƙe mata biyu kuma, sai in ya zanto sha'awarka za ka iya gamsar da bukatun mata biyu. Ko mun samunka, ko kai kafi kowa kuɗi a garinka, in dai kawai adoro za ka yi da matan, ba ka da ƙarfin sha'awar gamsar da bukatunsu, to sai dai ka takaita akan ɗaya. Ina fata an fahimta. Wato abubuwan nan uku dole sai mun yi izina da su. Farko ka tabbatar za ka yi adalci. Na biyu ya zanto samunka zai iya riƙe mace sama da ɗaya, biyu ɗin ko uku ko huɗun. Sannan kuma na uku ya kasance sha'awarka game da ƴa mace, za ka iya biyan bukatun ƴaƴa mata guda huɗu ɗin. In huɗun ne ko in uku ko in biyu ne. Amma matuƙar kai bukatarka ta ƴa mace ɗaya ne, kuskure ne ka ƙaro ta biyu. Bukatarka ta biyu ne, kuskure ne ka ƙaro ta uku. Ina fata an fahimta. To akwai abin da mutane da dama suke cewa mai mace ɗaya sai a ce da shi mara adalci. To wai ko ya ga wata ma ba za a yarda da ganin watansa ba, tunda shi ba adali ba ne ba matarsa ɗaya. To a nan gurin nake so in ce mai mace ɗaya ma wanda da ya ƙi yin ta biyu don yana jin tsoron kar ya zalunci shi ne mai adalci. Cikakken adali kenan. Sama da ya yi ta biyu ya zalunci. Gare ya tsaya ta ɗaya ɗin in yana jin tsoron zalunci, a lokacin ya zama mai adali. Ina fata an fahimta. Wai to yau na zama lauyan masu mata ɗaya ɗaya kenan ko?